Shahararren ɗan kokowa nan na ƙasar Nijar wanda yake ma jihar Doso kokowa, Kadiri Abdu wanda aka fi sani da Isaka Isaka ya sanar da cewa daga wannan shekarar ya yi bankwana da wasannin gargajiya. Shahararren ɗan kokowan dai wanda ya suna a wasannin motsa jiki musamman ma na kokowa wanda ya yi fice a dukkanin wasannin da yake fafatawa a na kokowar gargajiya wanda yake da kambu wanda babu irin shi wanda yake da adadin takobi wato sabar wanda ya ɗauka a cikin ƙasar ta Nijar wanda babu wani ɗan kokowa da ya ɗauka da kuma kofi na shugaban ƙasa wanda wannan shekarar ma wanda aka yi a jihar ta Zandar shi ya yi nasarar lashe shi. Ya sanar da cewa wannan wasanni ne mai armashi ya ce kuma wannan wasa ya zamo komi a gare shi. Ya ce wannan wasa shi ya ɗaukaka shi babu abin da zai ci akan wannan wasan sai dai ya ce yana ma 'yan baya fatan samun nasarori masu yawa. Ba mu samu zantawa daga bakin shi ba shi ɗan kokowan wato Kadiri Abdu Isaka Isaka ba mu ji ba daga bakin shi ba amma mun tabbatar muku da cewa wannan labari ne ingantacce wanda wasu daga cikin makusantan shi su suka ba mu labarin. Mun yi ƙoƙarin zantawa da su domin ku ji abin da suka ce sai dai ba su ba mu dama ba yanda muka ɗauki rahoto na baki da baki sai dai sun ba mu cikakken bayani ta hanyar text wato message da cewa wannan saƙo ya fito daga bakin ɗan uwansu ne wato Kadiri Abdu Isaka Isaka kenan wannan ya tabbatar da cewa wannan saƙon gaskiya ne wannan labarin. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun labarai sahihai ya kuma ci gaba da cewa wannan wasan shi ya zamo sanadiyyar ɗaukakar shi a idon duniya. Ya ce kuma wannan abin da ya sanya ya yi ritaya ba wani dalili ba ne ba face ya bara ma matasa su ma su ɗauki rabonsu sabida duk wanda ka ga ya je shi wannan matsayi to yana ƙoƙari ne shi ma ya kai labari. Ya ce ba wani abu bai sanya kuma ba